Assalamu alaikum. Labaran Kannywood. Fitattun jaruman Kannywood wanda suka hada da Nafisat Abdullahi da kuma babban jarumi Adam A. Zango za su taka rawar gani a wani sabon fim mai suna Jan Wuya. Wanda za a fara ɗauka 10 ga watan 8, 2019. Kabiru A. Zango shine ya ɗauki nauyin shirin. Sannan Sunusi Oscar 442 shine zai ba da umarni. Bature Zambuk shine mataimakin mai ba da umarni. Da sauran manya-manyan mutane wanda suka hada da Abubakar Asas, Abdullahi Abbas, Awal Dauda ya kasai da kuma Kabiru A. Zango. Kada ku manta ku subscribe a channel ɗinmu wato Sarauniya TV domin samun sababbin labarai da kuma sababbin waƙoƙi. Mun gode. Aquí estamos con nuestro ídolo que se llama Adam Zango y tengo mucha suerte de verte. Que Dios te bendiga. God bless you. Thank you. You alright? Good. Here, yesterday my package is finished, but my friend I will check it now. Yeah, I will take. Okay. Fatima take na daga yau ya canza ko daga suna. Da Fatima take na daga yau ya canza ko daga suna. Dukan mai kirana na Fatima tabbas zan tashi jikina. Na faɗi kuma zan kara Fati ita ce ra'ayina. Ni da Fatima dai zan zauna. Mata ke zan nuna saki raina gaigai yake yi min ya zarce cizon sauro. Kunnuwa na sautin muryar ki kadai suka yin sauraro. Dukan mai kushe min ke tabbas ya cancanta da horo. Ga gogona zuba min na farau farau. Fatin
gane sun kiyaye gini a cikina, sunan ki kadai ne ya san furcin bakina, asalar ki kadai ne na fara gini na gidana. Kin zama amarya zan kai ki gidana, ba ni ba wani kunci domin ku kin zama matar aure na. San cewa kauna ta iya daurin gwarmai ba, sai da ta kama ni na san cewa ba zan iya komai ba. Dukkan akasin da mai soyi maka kar da ka duba, ba laifi yayi ba so ne ya sanya shi ba. Taimakin ku da komai yayin da wanda komai, tauraruwar mata tima, taimakan ke bani na dama, kyakkyawar ya ce tima, taimakin wace ai miki raini, taimakin iya zanen kushi, duka mai san ki zan so shi, zan miki waka ko ba amshi, na biya miki wakar arashi, mai kin kisa sha har shashi, take nan ni zan harbe shi, batun ma'aya zan zana, matin waniyar aljanna, ke dai ga wuri ki sha kurminki, ba mai taka miki burki, aiki na ne kare ki.